Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau dinnan za ku ji wani babban al'amari wanda da zarar ka ji ko kin ji abin zai matukar baki mamaki, kuma abin zai matukar baka mamaki, musamman ma idan ka fahimci abubuwan da muke faɗa. Da haka ga wanda baya sauraron maganganun mutum daga farko zuwa ƙarshe, a yau za mu buƙaci ya zauna ya saurari maganganun mutum daga farko zuwa ƙarshe, domin jin waɗannan kalamai da za mu furta shine zai tabbatar maka da wasu abubuwa da ake hasashe ko ake zargi a cikin masana'antar Kannywood, musamman ma ɓangaren babban jarumi Adam A Zango da kuma waɗannan jarumai da kuke gani kamar haka, Hadiza Gabon da kuma Aisha Humaira, inda wasu da yawa a kwanakin baya ko a shekarun baya ko a wasu lokuta an tabbatar da cewa Aisha Humaira da Hadiza Gabon manya-manyan ƙawaye ne. Sai dai bisa bisani bayan shigowar wannan harkar siyasa, Aisha Humaira tamkar ta yaye kanta ta wani gefe, ita kuma Hadiza Gabon ita ma ta ware kanta ta wani gefe. Shin kun san dalilin da isa suka raba kafa ba don komai ba sai don su samu suna ko kuma su yi wani abu? Shin kun san me yasa Aisha Humaira ta koma harkar siyasa? Shin kun san me yasa Hadiza Gabon ta koma harkar jarida, ma'ana shira da jaruman Kannywood bangaren mata da kuma bangaren maza? A yanzu nan za mu gaya muku. Sannan idan muku manta ba, a kwanakin baya fa akwai jita-jita da ta dinga yawo tsakanin, akwai wani abu da yake gudana tsakanin Adam A Zango da Aisha Humaira da kuma Hadiza Gabon, inda wasu da yawa ma har suke tsokana da Adam A Zango da cewa mata biyu sun fi karfin shi, ya zai yi da su, Aisha Humaira da kuma Adam A Zango. Wasu da yawa sun furta hakan kan cewa suna zargi akwai wani abu da yake gudana tsakanin su. Amma kafin nan idan baku manta ba, akwai makalaman da muka furta a kwanakin baya kan cewa za mu bayyana muku sirrikan da suke gudana tsakaninsu, domin mun yi dogon bincike, kuma bayan dogon binciken namu ya tabbatar mana da cewa tabbas zargin da muke ya tabbata tsakanin Adam A Zango da Aisha Humaira da kuma Hadiza Gabon. Kalamai sun bayyana bayan hujjoji da muka tara. Manya-manyan jarumai da kuma manya-manyan mawaka sun tabbatar da abin da suke zargi. Hakan ne yasa suka tara zanga-zanga kuma suka furta kalaman bakinsu, musamman ma bangaren zarge-zarge da suke yi. A yanzu ga sunayen waɗanda suka ɗaga hankalinsu kuma suka shigar da wani Allah ya isa ɓangaren kalaman nasu. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke sha'awar za su shiga masana'antar shirya fina-finai ɓangaren mata da ɓangaren maza. Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga yayi ga wanda yake bukata zai shiga harkar fim. Ga ɓangaren namiji, idan har ya tabbatar ya kai kimanin shekara 18 a duniya, mace idan ta tabbatar ta kai kimanin shekara 15 a duniya, ya sani cewa dama ta riga ta samu. Ga wanda yake bukata zai shiga masana'antar shirya fina-finai, zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp domin jin hanyoyin da ya kamata a ce ya bi domin shigowa wannan masana'anta ta shirya fina-finai. Ina sababbin mawaka kuma wanda suke bukatar za a tallata musu waƙoƙinsu a faɗin duniya har a san su a dinga neman su. Haka zalika, ina waɗanda suke sha'awa kuma za a buɗe musu sabon YouTube channel domin su dinga ɗora shirye-shiryensu kamar yadda kowanne mawaƙi yake ɗorawa. Ga waɗanda kuma suke so za a gyara musu matsalar YouTube channel ɗinsu domin isar da saƙo a kankanin lokaci. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin magance muku matsalar ku kowace iri ce, amma idan ta YouTube channel ce. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya aje mu, wato ɓangaren waɗannan jarumai da kuke gani kamar haka. Bisa zargi da ake yi da kuma dalilai da aka tara, an tabbatar da cewa tabbas akwai abin da yake yawo tsakanin Aisha Humaira da kuma Hadiza Gabon. Hakan ne yasa har suka bayyana kalamansu kuma suka bayyana ayyukansu, inda suka ce kowanne ga abin da zai je ya riƙa domin ya tabbatar da abin da yake so ya tabbatar, inda suka sa gagarumar gasa kan cewa wane ne zai fi suna. Shin a ganin ku Hadiza Gabon ce ta fi suna a wannan lokacin ko kuwa Aisha Humaira ce ta fi suna? Har yanzu idan ba ku manta ba, Aisha Humaira ɓangaren siyasa, Hadiza Gabon ɓangaren jarida, wato shira da jaruman Kannywood. Ku dai ci gaba da bibiyar mu domin jin abin da, ko mu ce domin jin me ake nufi da hakan.